Shin da gaske ne iyayen Ali Nuhu dukkansu ba musulmai ba ne? Da dukkan alamu wasu har kawo yanzu suna yi wa kallon iyayen sarki Ali Nuhu ba musulmai ba ne. Kai ko da a ce ma ba musulmai ba ne, ai babu abin da zai shafi musuluncinsa balle har ya shafi aikinsa da kuma shirinsa da yake yi mai dogon zango wato alaka da kuke ta wallafa irin wannan abun. Da fari dai sun wallafa hoton Ali Nuhu da kuma mahaifiyarsa, inda suka wallafa hotunan nasu gami da addu'ar Allah ya masu rahama ga abin da suka rubuta a shafin na alaka. Muna roƙonka da idan wannan shine karo na farko ka shigo wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun ɗora labari zai zo zuwa gare ka. Mun gode. Sun wallafa hoton sarki Ali Nuhu da mahaifiyarsa a shafi na alaka, inda suka rubuta cewa Allah ya kai rahama kabarin ki mahaifiyar mamallakin shirin alaka sarki Ali Nuhu. Nan fa mutane da dama suka shiga fagen tsokaci, inda wasu suka dinga rubuta amin amin. Sai dai an samu wasu na tambayar anya ta musulunta ko kafin ta mutu, don mun ji sai cewa kuke amin amin. Ga kaɗan daga cikin tsokacin da mutane suka ɗanyi. Kairat Ibrahim ta ce amin ya Allah. Sannan Safwan Musa Abdullahi ya ce ta musulunta kenan kafin ta mutu koya. Sai Murtala Gidaɗe ya ce amin. Sai Zai Gud ta ce na ce musulma ce dama, na san dai babansa Kirista ne. To kun ji da kaɗan daga cikin comment ɗin da aka yi. Babu shakka masu kula da shafin sun ankara wajen comment ɗin mutanen, inda suka ankara lalle har yanzu akwai masu yi wa kallon mahaifiyar Ali Nuhu ba musulma ba ce kenan. Wannan abin ya jawo masu shafin sun wallafa hoton mahaifiyar sarki Ali Nuhu, inda suke mata addu'ar fatan samun rahama domin su ba wa waɗanda suke a cikin duhu amsar su ga abin da suka rubuta a shafin da. Mahaifiyar Ali Nuhu dai musulma ce, sunanta Fatima 'yar asalin garin Maiduguri ce. Idan za ku tuna sunan 'yarsa ma Fatima, sunan mahaifiyarsa ya sa, sannan ya sa sunan kamfaninsa FKD, ma'ana F tana nufin Fatima, K tana nufin Kaldara, Muti kuma tana nufin Diyama. Ba komai ne ya jawo cece-kuce ɗin nan ba illa ta rasuwar mahaifin sarki Ali Nuhu ba. Illa tun a wajen jana'izarsa mutane suka fahimci lalle an yi jana'izarsa ba irin yadda musulmai suke yi ba aka yi. Inda wannan zancen ma ya karaɗe shafukan sada zumunta da ma bakunan mutane, ba iya social media abin ya shafa ba har manema labarai. Da fatan Allah ya ji kan musulmai baki ɗaya ya kuma gafarta wa mahaifiyar sarki Ali Nuhu ɗin amin.